So guys, barkanmu da wannan lokaci da fatan kuna lafiya. A wannan class ɗin namu na yau za mu ci gaba ne daga inda muka tsaya. A wancan karon mun yi magana akan taking input from user. What I mean is that yanda user someone else zai inserting information nasa sannan machine ta interpreting me ya saka. So a wancan lokacin mun yi magana akan taking input from user muka zo muka yi amfani da formatted string. So a wannan class ɗin na gaba shine kaman part 2 ɗin taking input from user inda za mu yi magana akan yadda za ka yi converting idan an saka maka number daga string ta koma integer ko kuma daga integer ta koma string ko float and vice versa kamar yadda muka yi a type convention kenan. So abin da za ka yi a nan shine yanzu misali sai aka bani number aka ce min na rubuta Python program wanda zai yi printing shekara na nawa misali sannan kuma wani current year muke a yanzu. So abin da za ka yi a nan wuni is super simple. Abu na farko da za ka shi ne za ka yi declaring variable ɗinka mai suna birth year kamar yadda kuke gani. Sai in ce equals to ma'ana assign value sai in ce input wanda shine function da muke amfani da shi. Sai in yi amfani da double quote at the moment. In ce enter your birth year. Kamar yadda kuke gani in ba da space kamar guda biyu sai in danna enter. So a nan wurin sai in zo in ƙara declaring variable nan mai suna current year ma'ana shekaran da muke ciki. Sai in ce equals to 2026. Sai in ce misali so minus birth year ma'ana shekaran da aka haife ni kenan. So kamar yadda kuke gani wannan kaman is super simple like normal calculation in any arithmetic operation we are performing. So a nan wurin abin da zan yi shi ne zan yi amfani da print function wanda muka yi amfani da shi usually sai in ce print. Zan yi amfani da another way. Wancan way ɗin zan yi amfani da shi na formatted string sannan zan nuna mana wani sabon way ɗin amma wancan way ɗin is more better than the wannan way ɗin. So abin da zan yi shi ne sai in ce you are sai in yi amfani da comma kamar shi ne concatenation kenan. Sai in sa current year. You are current year sai in sake sa comma sai in sake saka baka biyu da wanda muke magana a quote kenan. Sai in saka old. In saka kamar exclamation mark. So guys ina so ku yi paying attention sosai ku ga wannan output ɗin me zai bayar sannan kuma menene error ɗin da za mu encountering a nan wurin. Okay. Zan yi running kamar yadda kuke gani ga shi nan bara in goge saboda mostly wasu na cewa ba sa ganin output ɗina yanzu na ƙaro font size ɗin insha Allah za ku gan shi. So kamar yadda kuke gani ga shi nan ta ce min enter your birth year. So sai in zo in saka 2003 aka haife ni sai in danna enter. Oops mun sami error. Me error ɗin da muka samu shine aka ce current year 2026 shine current year ɗin minus birth year shekaran da aka haife ni. Suka ce type error unexpected operand type for int and string ma'ana me ba za ta iya yin converting ɗin integer zuwa string ba. So abin da nake so ku koya kenan a nan wurin shine yanda za mu yi converting wannan. Duk lokacin da za mu yi performing kaman calculating ɗin weight ko height ko rectangular ko triangle ko whatsoever idan za mu yi calculation za mu yi mixing integer da string. So in that particular point dole ne sai mun yi converting ɗinsa saboda normally machine ba ta iya gane text. So we have to convert it from string to an integer in such a way that our machine can be able to identify what kind of information we want to pass to it. I hope we are communicating and I hope you get the idea. So abin da zan yi a nan wuni shine zan zo inda wannan birth year ɗin nawa yake haka. Hanya biyu ce. Na farko zan iya zuwa nan in yi wrapping ɗinsa sai in saka in function a nan wurin. Sannan na biyu zan iya zuwa nan wurin birth year ɗin nan sai in saka int. So a nan wurin zan yi converting ɗin wannan daga string zai koma integer kamar yadda kuke gani. So wannan shine very simple way da za mu yi amfani da shi. It's super simple sai in yi running. Sai mu ce enter your birth year
sai in ce 2003 sai in danna enter. Kun gani? Very simple. Aka ce you are 23 years old, ma'ana ni shekara na 23. So wannan shine yanda ake yin converting ɗinsa. Idan misali ina so nan wurin ya bani floating number sai in saka float misali sai in yi running haka. As you can see sai in ce 2004 misali then enter. I am 22 years old da na saka shekara 24 a 2004 kenan. So wannan shine yanda ake yin amfani. Sannan another way ɗin idan ka ga dama I think so wannan way ɗin kamar yana aiki. So let us try it to see. So zan yi wrapping sai in ce idan na zo wurin password sai in ce int tun da farko sai in buɗe bracket ɗina kamar yadda kuke gani sai in rufe shi kamar haka. Okay? Sai in zo in ce run 2003 or 2 gashi nan ya samu I am 20 you are 24 years old. So wannan shine hanyoyi guda biyu. Imma dai idan ka zo tun daga farko let me zoom in so that imma dai idan ka zo ka fara daga nan wurin so ba ruwanka da sai ka zo ka yi converting a nan wurin. Ko kuma idan ka ga dama ka ƙi yin converting na nan wurin idan ka zo sai ka saka shi a nan wurin. So za ka iya amfani da float za kuma ka yi amfani da an integer. So wannan shine simple way. Don bara muyi amfani da example kamar guda biyu. Misali, idan yanzu ina so zan yi calculating length and width na mutum haka tsayi da faɗi misali sai in zo nan sai in ce length zan ƙirƙiri variable mai suna length ko kuma in ce width equals to int tun daga nan wurin sai in ce input sai in sake buɗewa sai in ce enter the width. Kun gani? Sai in zo in yi haka sai in ce height equals to misali sai in ce plot open bracket input shi ma na yi converting kenan enter the height sai in ba da space ko kuma in yi adding column sai in zo in ce print. Yanzu zan yi ɗazu na yi amfani da comma concatenation kenan wannan comma haka da ne concatenation yake nufi so zan yi amfani da formatting strings. So a nan wurin sai in ce f misali sai in ce misali result equals to sai in ce 300 times 5 ko kuma in ce width times height inda na riga da na yi converting. So a nan wurin sai in yi printing sai in ce print f sai in ce the width and the height is sai in yi haka. Sorry sai in saka variable name ɗina na result sabida me yasa shi ne yake containing width ɗina da kuma height ɗina. So a nan wurin sai in zo in yi running kamar yadda kuke gani aka ce enter the width sai in ce width ɗina kamar shi ne 20. Enter the height bari in saka sai in ce 40 kamar yadda kuke gani aka ce the width and the height is 800.00. So wannan shine yanda ake yin amfani da yanda ake type convention using taking input from user. I hope guys we are communicating. So wannan shine class ɗinmu na ƙarshe. So and what guys I want you to know is that ba za mu ta yin bulky abubuwa bane ba saboda ba na son bidiyon ya rinƙa yin tsayi sosai. So for more for your own better information idan kana so ka ƙara sanin more knowledge about type convention using taking input from user and Python za ka iya bibiyan sauran other tutorials ko kuma ka bi journals ko kuma ka ke bibiyan sauran scholars. So wannan shine class ɗinmu na ƙarshe akan wannan sai kuma wani class na gaba idan mun sake haɗuwa. Thanks for watching and have a great day.